Mahaifiyar Aminu Abdulsalam da kuma ta Sunusi Lamido Sunusi suna taya Abba Kabir Yusuf murnar samun nasara a kotu, yayin da mutane suke ta fitowa suke ta godiya ga Allah saboda kujerar Abba Kabir Yusuf ta samu. Masu sauraro barka da warhaka, barka da sake jimurin sace kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Muna roƙon ku dan Allah dan Annabi idan shigowar ku farko cikin channel ɗin nan, kar ka manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun ɗora. Mahaifiyar Sunusi Lamido Sunusi tana taya Abba Kabir Yusuf murna domin ya samu nasarar lashe zaɓe a kotu, yayin da Hamza Al-Mustapha yake godiya ga Allah cewa Abba Kabir Yusuf ya koma kan kujerarsa. Kar ku manta Comrade Aminu Abdulsalam shine mataimakin gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf, da dai irin abubuwan da suka gudanar a jihar Kano na alkhairi. Fito ya tattauna da mutane kan cewa Aminu Comrade Abdulsalam ya mai abubuwa da dama domin shi ma zai saka masa ga irin abubuwan da ya masa. Yanzu kuma suna kan hanyar shigowa jihar Kano, yayin da mutane suke ta tarbar mutunci suke ta musu abubuwa da dama akan titinsu na shigowa jihar Kano. Baba Comrade Aminu Abdulsalam da ta Sunusi Lamido Sunusi suna ta kuka domin sun ji daɗin komawar Abba Kabir Yusuf kujerarsa. Kan dai shi ma Comrade Aminu Abdulsalam yana godiya ga Abba Kabir Yusuf saboda ya yi abin arziki ga talakawan jihar Kano, wanda suka tsaya ƙoƙarinsu akan sai sun zaɓi Abba Kabir Yusuf domin shi ne cikakken gwamnan jihar Kano. Abubuwan da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi shi isa Abba Kabir shi ma yake kokaya. Yanzu kuma Comrade Aminu Abdulsalam shi ma ya ce in Allah ya yarda duk abubuwan alkhairi da Abba Kabir Yusuf yake yi shi ma zai daure ya dinga yi. Mahaifiyar Comrade Aminu Abdulsalam da ta Sunusi Lamido Sunusi sun fito suna yi wa Allah godiya da ya mayar da Abba Kabir Yusuf kujerarsa ta jihar Kano, yayin da Sunusi Lamido Sunusi ya fito yana kuka na cewa Abba gida Allah ya ƙara danƙon zumunci kuma Allah ya sa ka yi wa talakawa abubuwan da ya kamata. Talakawan jihar Kano kuwa suna ta fitowa suna yi wa Allah godiya da ya mayar da Abba Kabir Yusuf kujerarsa. Kotun jihar Kano ta ƙara jaddada cewa Abba Kabir Yusuf shine cikakken gwamnan jihar Kano, yayin da Comrade Aminu Abdulsalam ya ƙara jaddada godiya ga talakawan Najeriya da suka dage tsayin daka sai Abba Kabir Yusuf ya koma kujerarsa. Kuma ya ƙara da cewa talakawan Najeriya ba za su taɓa ba mu kunya ba, haka mu ma ba za mu taɓa ba wa talakawan Najeriya kunya ba. Duk abubuwan da ya kamata a yi saboda kun nuna mana ƙoƙarinku na cewa sai na koma kan kujerata. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya ƙara jaddada cewa sabuwar Kano za a yi a jihar Kano, tunda kotu ta tabbatar mana da kujerunmu, yayin da mutanen talakawan jihar Kano suke cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yana ƙoƙari domin ya ga ya faranta wa talakawan jihar Kano. Mu kuma manta ba a can baya ya ibi mutane 150 ya kai su ƙasar Indiya domin su yi karatu. Masu sauraro a nan za mu dakata don Allah don an da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun ɗora.